annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abin tausayi ya zo duniya bai cuci kowa ba, bai zalunci kowa ba, amma an ɓata masa suna, an ci mutuncinsa, an ƙasƙanta shi, an ɓata masa suna, daga ƙarshe kuma an kashe shi. Kuma an zo an ce mana mu ɗin ma wai za ka iya kashe uwarka da ubanka akan annabi Muhammad. A'a, ga aya a cikin Alƙur'ani, a kamun aya da ta ce mana annabi Muhammad ya fi uwar mutum ya fi uban mutum, a kawo mana aya. Idan kun ce za ku iya yaƙar mu da addini ku mulke mu, za mu iya ‘yanta mu kuma ‘yan uwanmu da Alƙur'ani mai tsarki mu ‘yanta su. Ni kuma zan iya tunkarar ku don ubanku a addinance in yaƙe ku. Kun ce za ku iya, wai mutum ya zai iya kashe uwarsa da ubansa akan annabi Muhammad. A kawo min ayar da Allah ibada umarni mutum ya kashe uwarsa da ubansa akan annabi Muhammad. A kawo mini. Kun ce annabi Muhammad ya fi uwar mutum ya fi uban mutum. A kawo min ayar da Allah ice annabi Muhammad ya fi uwar mutum ya fi uban mutum. Ku kawo ta a cikin Alƙur'ani, ba da kundin ka ba, ba da ƙarya ba, ba da munafurci ba. Ku abin da isa kuke so ku kambama annabi Muhammad har ma ya fi Allah gaba ɗaya yanzu, saboda ɗan fodiyo ne, domin da annabi Muhammad da ɗan fodiyo kishiyoyi ne a gurinku. Idan kuka tirsasa mu muka allantar da annabi Muhammad, muka bar Ƙur'ani, muka bar Allah da ya halicce mu, muke bauta wa annabi Muhammad, kun ga na farko kun halakar da mu tun daga duniya. Ranar gobe kiyama zai juya mana ma baya ice bai san mu ba. Na biyu kuma za ku samu bautar kabarin ɗan fodiyo, wacce kuka ce in mutum bai samu dama ya je aikin hajji ba izo kabarin ɗan fodiyo, duk ɗaya ne. Ga bidiyo ɗin nan yana yawo, har ma kuna cewa mai yayi tsada, shehu mai yayi tsada, shehu komai yayi tsada. To annabi Muhammad, Hausawa musulmi, yau muna 30 daidai ga watan 5 shekara ta 2026. Sunana Kilthum Alimbe Jitami. Wannan magana da zan yi wa Hausawa musulmi. Hausawa musulmi wanda Allah bai ba ku damar karatu ba, ko kuma ba ku yi sa'a kun samu karatu na addini ba. Da kuma wanda kuka yi karatu na addini, waɗanda kuka yi karatu na addini akwai nauyi a wuyanku. Nauyin da ike wuyanku shine in kun ga za a allantar annabi Muhammad, ku fito ku ce a'a, annabi Muhammad ba Allah bane, annabi Muhammad mutum ne kamar kowa, amma shi annabin Allah ne. Annabi Muhammad bai fi uwarmu ba, bai fi ubanmu ba. Haka Ƙur'ani ya faɗa. A cikin Alƙur'ani mai tsarki wannan ayat take, wa qada rabbaka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaina ihsana. A iya sani na a Alƙur'ani ba inda Allah ya ambaci sunansa ya kwatanta wani da shi, ko mala'ika ko wani annabi, sai mahaifa. Ba ya kwatanta su zama ɗaya ba. Wa qada rabbaka alla ta'budu illa iyyahu. Abu ya riga ya gama, karka bauta wa kowa sai Allah shi kaɗai, karka yi markisha. To daga nan ma tafiyar mu ta sha bamba da ta Fulani. Su suna bautar kabarin ɗan fodiyo. Idan ba su je aikin haji ba, za su tafi gurin kabarin ɗan fodiyo. Kafin ma su je aikin haji da umra ɗin, sai sun je kabarin ɗan fodiyo. Sai akwai ruwan zamzam ɗinsa a Sokoto. Ran Alhamis suna cin kasuwar Hubbare, ana zina, ana luwaɗi, ana wa 'yan matan Fulani ciki da sunan addinin fodiyanci. To badadin su tsaya a iya addinin fodiyanci, kuma so suke su allantar da manzan Allah, ko kuma manzan Allah ya zama takobi a gurinsu, sai ka datsa kanmu da shi. Duk wanda yi magana sai a ce ya zagi manzan Allah, sai a ɗauki takobi a sare kansa. Duk wanda ake so a kashe sai a ce ya zagi manzan Allah. Kuma ko zagin manzan Allah kai kowaye, kai musulmi ne, kai kirista ne, kai kowane addini kake, dan ka zagi manzan Allah ba za a kashe ka ba. Ɗazu na naɗi wani bafulatani a gidan kiristoci yana faɗar wannan maganar da bakinsa ike faɗa, cewar babu aya a Alƙur'ani da ta bada umarni dan mutum ya zagi manzan Allah a kashe shi. Babu. A'a, in ma aka zagi Allah, aka zagi manzan Allah, aka zage ka kai musulmi, ka tashi ka bar gurin. Inna kafainak bil mustahzi'in. Allah ya ce shi zai ɗauki mataki, shi kansa manzan Allah kar'i magana. A ina kuka samu mana mu kashe mutane? Ha? Hausawa musulmi, ku san darajar mahaifa,
daga Allah sai mahaifa. Manzan Allah bai mahaifanku ba. A addinin musulunci manzan Allah bai mahaifi daraja ba. Matsayin manzan Allah daban, matsayin Allah daban. Mu zo mu ji daga bakin jikokin Annabi Muhammad su wane ne mahaifa. الناس أن يعلموا بأن بر الوالدين طاعة الوالدين وخدمة الوالدين من أعظم الفرائض. mutane ya kamata su sani darajanta mahaifa, girmama mahaifa, biyayya ga mahaifa tana cikin manya-manyan farilla dole, kusan wannan dole, amma bin manzan Allah ba dole ba ne. Sai da kai musulmi ne za ka bi shi. Domin alƙur'ani Allah ce la ikrah fid din wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. In kai ba musulmi bane ba ruwanka da manzan Allah. In kai musulmi ne a wannan lokacin za ka yi mar biyayya, ba kuma biyayya irin ta mahaifa ba. No, ya ce kai kaza daga gurin Allah, Allah ne aiko shi gurinka. Ya ce ka bar kaza daga gurin Allah, Allah ne aiko ki. Ba shi ike ba mu umarni ba, ba manzan Allah ike ba da umarni ba. No, Allah ne ike ba shi umarni, faɗa mana manzo sunansa. Me ake kira da manzo da Hausa? Dan aiki, messenger, dan aike ne. Tsayan faɗa muku Hausa don in warware muku. In kuka ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan duka bayan manzo ya mutu ake ce sallallahu alaihi wasallama, duka waɗanda suke zaune tare da shi suna kiransa ya Muhammad ko ya Habiballah. Mu ce sallallahu alaihi wasallama, kar mu ce sallallahu alaihi wasallama, ba mu da zinufi. Kar a rikita muku ƙwaƙwale, a ce ku wulaƙanta iyayenku da kakanninku kamar yanda shi wannan ɗan ta'adda Abubakar Gumi ice, mahaifanka ma in suka yanka karkaci, ka saki matarka, karka a kabarruka ma a raba, masallatai ma a raba. A'a, mahaifa kun ji abin da ya kamata a yi musu. والدليل على ذلك قول الله عز وجل في القرآن حينما يذكر حق الوالدين بعد ذلك قال تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. To kun ji, a'azam aya a cikin Alƙur'ani yace da Allah yace ka bauta wa Ubangiji kuma ka kyautata wa mahaifanka. Ba a ce ka kyautata wa Annabi Muhammad ba, ka kyautata Annabi Muhammad, ka kyautata masa, Allah ya riga ya kyautata shi. Shi fa annabin Allah ne. In kai musulmi ne dole ka bi shi, domin ka zaɓi musuluncin. In yace ka yi, in yace ka bari, ka bari. Ni yanzu kamar abin da nake, ni abin da manzon Allah yace ne shi nake. Ni domin almajirarsa ce, na karanci menene musuluncin, na san shi, don haka ni manzon Allah ba zan kashe uwata da ubana a kansa ba. Kuma ba za a ce manzon Allah ya fi uwata ya fi ubana ba. No, Hausawa, manzon Allah matsayinsa daban, kuma matsayin iyayenku daban. Wannan kafirci ne a ce wai ku kashe iyayenku. To me yasa ake so, me yasa ba za a kwatanta komai ba dai a ce ku kashe iyayenku? Yani shi manzan Allah kawai dai ai ta kisa saboda shi kuma bai taba kashe kocin naka ba. Dan Allah ku tsaya, addinin nan ku ba ku zagon kasa Fulani suke mar ba. Dole kuka ji sun yanyanki miliyoyi na ku taho jaruma ku ji audio daga farko har karshe, domin na san za su yanyanka, kuma yanyankan nan tana ƙara mini mabiya da yawa. Ya mu zo mu ji me Allah ya faɗa. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. آية da na ja ɗazu, وقضى ربك ألا تعبد إلا إياه وبالوالدين إحسانا. An ce da mutane siwa mahaifansu ladafi da biyayya, su kyautata musu. A ina aka zo a ce ku kaskanta uwarku da ubanku akan Annabi Muhammad? Ana tsorata ku da Annabi Muhammad, ana firgita ku da Annabi Muhammad, wanda kuma shi Annabi Muhammad din ma he da izaburar da mu a wajen biyayya akan mahaifanmu. Mutum ne mahaifiyarsa ba ta da lafiya, ya zo zai tafi jihadi, manzo ice ka koma ka kula da mahaifiyarka, ya fi maka wannan jihadin. Manzo fa ice ya koma ya kula da mahaifiyarsa, ya fi wannan jihadin. Amma ku kun zo kun ce wai manzon Allah ya fi uwarmu, ya fi ubanmu, kuma za mu kashe uwarmu da ubanmu akan manzo. Saboda me? Addinin da sai na kashe uwata da ubana, ba na son addinin. In dai sai na kashe uwata da ubana
wannan annabin ya zo iban umarni in kashe uwata to ni ma ina ƴaƴan za su kashe ni shikenan ba za a samu kowa ba a cikin addinin ni na kashe uwata da ubana ƴaƴana su kashe ni su ma an su kashe su to waye zai addinin wa za ku firgita wa za tunda kuka ɗauko zancen na zagi manzan Allah sai na ma faɗa wa ƴaƴan Hausa su koma su so manzan Allah yanda idaci su daina tsoron manzan Allah su so shi kuna tsorata mutane da manzo kuna firgita mutane da manzo duk lokacin da kuke so ku kashe mutum sai ku ce Allahu akbar ya zagi manzan Allah ku zo ku sare mutum ku filla kan mutum ko kuma ku sa taya ku kone shi ba haka kuke yi ba wannan shine musulunci Dibora yarinya Kirista kwace ta zagi manzan Allah kuka kone ta akwai bahaushe musulmi mahauci a wannan shekarar dai kuka sa taya kuka kone kuka ce ya zagi manzan akwai sa daura kafarsa kuke dukansa kuka ce ya zagi manzan Allah haka a ina kuka samu wannan zagin manzan Allah a ina kuka samu shi in an zagi manzan Allah ko kallon mutum ba kai tashi kake ka bar gurin wannan abin ne ya bata muku ne ta ci mutuncin addinin mu ta zagi Allah ya tsine muku in ba ku bude live saboda Allah bajata mu ba ai tana kuka tsokano ni zancen manzo wallahi he nayi ba kun ce kun sati kuna zagi na ba ni kuma he ne sati ina warwarewa ƴaƴan Hausawa waye manzan Allah tukunna da ni da ku shege ka fasa ko kuma ƴaƴan Hausawa ku nutsu ku nemi ilimi وصينا الإنسان بوالديه حسنا النبي عليه الصلاة والسلام أبدى وأعاد وأكثر صلى الله عليه وآله وسلم فيما يخص قضية بر الوالدين da kyau yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fifita mahaifa akan abubuwan nasa na kansa yani mutane ya ce fifita mahaifansu fiye da komai yani fiye da shi kansa to a ina kuka samu mu so manzon Allah fiye da uwarmu da ubanmu mu kashe uwarmu da ubanmu akan manzo ni akan manzo zan iya kashe uwata yafi ni yafi uwata yafi uba a ina yafi uwarka bai manzon Allah bai uwarka ba bai ubanka ba akwai wanda izo gurin manzon Allah ya tambaye shi yace masa wa ifi kusa da ni a ya zama na kusa da ni min ahaq sahaba ilai yace ummak yace thumma min yace ummak yace thumma min yace ummak yace thumma abak me isa bai ce masa a'a ni ne ba ai da haka ne tunda manzon Allah ya fi uwarmu ya fi ubanmu da sai ya ce a'a ni ne ni na fi uwarku na fi ubanku a ina manzon Allah ya taɓa faɗar haka kuna ɓata min suna shi yasa yau zan yi fashin baki kaka aka sa masa guba kaka ya mutu kuma duk wannan aqida ta sa kuka kashe shi don ku mulki mutane shegu tsinannu yan ta'adda طاعة الوالدين جاءه رجل يريد الجهاد في سبيل الله قال أحي والداك قال نعم قال ففيهما فجاهد da kyau akwai mutanen da suka zo za su fi jihadi sai manzon Allah ya tambaye su yace mahaifanku suna nan da rai yace ka je ku kula da su ya fi jihadi zuwa fa za a kare kai a kare dukiya a kare ƙasa saboda mikiya za a kawo hari amma manzo yace ya koma ya kula da uwarsa da ubansa ya fi wannan yakin na jihadi zai tafi ku daina ɓata manzo suna ku daina ɓata manzo suna أي إنسان يبر والديه هذا من أعظم الجهاد في سبيل الله to kun ji duk wanda zai wa iyayensa biyayya shine babban jihadi a duniya to a ina manzon Allah ya fi uwarka ya fi ubanka a ina zaka kashe uwarka da ubanka akan manzo kamar yadda wani yaro je ya faɗa mana ce wai malami yake ce musu zaka iya kashe uwarka da ubanka akan manzo ba manzo ba zaka iya kashe uwarka da ubanka akan dan fodiyo domin sun ce manzo din nan da dan fodiyo ɗaya suke to kenan za a yi amfani they're gonna use him sai su amfani da shi daga nan kuma sai a zare manzan sai a ɗoro maka dan fodiyo a ce dan fodiyo ya fi uwarka ya fi ubanka akan dan fodiyo zaka iya kashe uwarka da ubanka abinda duk ake so a faɗa mana yanzu kenan wannan ne ba za mu yarda da shi ba kar ku yadda yara uwarku da ubanku ubangijin da ya halicce ku shi fifita uwa da uba fiye da kowanne annabi Muhammad bai yi uwarku ba bai yi ubanku ba matsayinsa daban idan ba ku yanka kun dora ba Allah ya tsine muku albarka ففيهما فجاهد لما جاءه رجل قال أحي والداك قال نعم قال كيف تركتهما قال يبكيان قال ارجع فأضحكهما كما أبكيتهما da kyau manzan Allah ya tambayi wannan da izo zai tafi jihadi
yace mahaifiyarka da mahaifinka suna nan, yace yace lokacin da ka taho guri na zaka zo jihadi zaka tafi da ni jihadi, me ka bar suna? yace kuka na bar suna yi, yace ka koma ka kwantar musu da hankali, ka ba su dariya yanda ka ba su kuka, ba za ka tafi ba jihadi, ka zauna a gurin su. To a ina uwa da uba za a kwatanta su da manzon Allah? Me ya kama manzon Allah kusa da uwa da uba? Wannan zancen manzon Allah fa takobi ne, ni kuma wannan takobi sai na sari kanku da shi, sai kowa ya zo ya ƙaunaci manzo ba, domin yanzu kowa tsoron manzo yake. Ni da yawa musulmi sun faɗa min, suka ce wallahi hajiya mu yanda muke ma tsoron manzon Allah ba ma tsoron Allah. Haka nace me isa? Ce to ai ba a ce ka zagi Allah a kashe ka, sai ka zagi Allah san ranka. Amma in mutum yana so i kashe ka, sai i ce ka zagi manzon Allah kuma a kashe ka, ba kuma abin da za a yi. Kun ga kenan manzo ya zama takobi, wanda kuma wannan bai kamata a tsorata ku da manzo ba. Hausawa ku daina jin tsoron manzo, ku so shi. Manzo abin so ne, abin biyayya ne, ku yi mar biyayya, abin da ice ku yi, abin da ice ku bari, ku bari. Can banza, wa za ku tsorata? Alin baji tami? Alin bai? A ɓangaren addinin musulunci? لذلك يا اخواني يا اخواتي بر الوالدين هذه نعمه عظيمه من نعم الله ما يوفق لها الا الموفق. yace saboda haka bin mahaifa wannan wata babban ni'ima ce a gurin ka kai dan adam. Manzo ya zaburar da mu wajen biyayya akan uwa da uba. Ku darajanta mahaifanku Hausawa, ku durƙusa har kan ku gaida mahaifanku, ku darajanta su, ku yi musu duk abin da suke so. Wala taqul lahum uffan wala tanharhuma, qul lahum qawlan kariman, qul lahum rabbi arhamhuma kama rabbiyani saghira. طيب ولا تقل لهم أفا ولا تنحرهما، قل لهم قولا كريما، قل لربي أرحمهما كما ربيان صغيرة. karka yi musu tsaki, karka hantare su, ka faɗa musu magana mai daɗi, kai musu kuma addu'a Allah ya gafarta musu, isaka musu da alheri kamar yadda suka yi maka tarbiyya tun kana yaro. A ina aka samu mu zagi iyayenmu, mu ci mutuncin iyayenmu har ma mu kashe su akan manzan Allah? To wai wannan addini, jama'a Hausawa kun yadda addini ake? Ba fa addinin musulunci bane, addinin fodiyanci ne. Hausawa Fulani dan fodiyo suke bautawa, ba abin da ya haɗa ba Fulatani da addinin musulunci. Fulani daga ko ina duk shekara sai sun zo aikin haji kabarin dan fodiyo. Zan dakata a zancen biyayyar mahaifa, amma zan ɗora wani abu a nan saboda akwai wonin, kuma duka jikokin annabi Muhammad din nake kawowa. قالوا لك بثقة مطلقة أطيعوا الله وأطيعوا الرسول من يطيع الرسول فقد أطاع الله. Da kyau. Yace an zo an faɗa muku wani abu, kai wa Allah biyayya, kai wa manzan Allah biyayya. Kun ga daga nan aka fara ɓato abin. Duk inda aka ce Allah sai an ce manzan Allah. Kun ga ana so kowanne ma kamar Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba a haɗa shi da manzan Allah. Allah ya fi manzan Allah. Manzan Allah bawa ne na Allah, bawa ne, annabi ne, ɗan aike ne. Yaushe aka fara ƙirƙiro wannan abun? Ai daga nan, ati Allah, ati ar-rasul wa ati awliya al-umur. Kun ji tsinannu ko? Kun ji tsinannun albarka Fulani. Iyayen gidan Fulani, ku kula, ati Allah wa ati ar-rasul wa ati awliya al-umur. Ku yi wa Allah biyayya, ku yi manzan Allah, ku yi wa shugabanninku biyayya. Kun ga duk wannan iskancin amawiyin ne suka ƙirƙiro shi. Biyayyar Allah wannan dole ce, biyayyar manzan Allah dole ce, amma biyayyar ɗan iska, shugaba, mutsiyaci, fasiki, mizinaci, akan me zan mar biyayya? Uban shugaban ya ci uwatar. Sai an ce min mar biyayya, kuma sai an kawo min shi a addinin musulunci? In ban biyayya ba a sa takobi a filla kaina? To duk wannan zancen annabi Muhammad wallahi ba wani abu ne. Shugabanni ake so a zara Allah din, a zara manzan Allah, tafiya tafiya haimi ka tafiya haji Sokoto. Waɗannan ana nan ana yaƙar wannan tunanin yanzu a ƙasashen Larabawa. Za ku ji ɗan iska
جملتان تبدوان بديهيتين، لكن هل تعلمون أنهما بنيتا على مغالطة منطقية شهيرة da جدا؟ kyau ya ce a haka in kuka ji an faɗa sai ga kamar abu ne ba wani abu ne ba dan an ce ati Allah wa ati ar-rasul za ku ji abin kamar ba wani abu ne daga ati ar-rasul fa hifa ati al-awliya al-umur sarakuna shugabanni kun ga su uku kenan muna da alloli uku da Allah da manzon Allah da shugabanni duka wannan a musu biyayya yasa za ku ji ba filatani idan shugaban kasa ba filatani a ce kar a zagi shugaba ai mar addu'a ku ci ubansa kawai duk shugaban da ba ni kirki ba ku ci ubansa tsakaninku da shi sai addu'a ta tsinewa ku tsaya ku ji duk wannan abin tunda ku ce na zagi manzon Allah to ni yanzu zan warware zare da abawa saboda kangin da kuka saka Hausawa suna ta faɗar ce hajiya kai kana faɗa da bafilatani tsoro kake kare ce ka zagi manzon Allah a kashe ka mutum nawa ne aka kai faɗa da filatani suka ce Allahu akbar ya zagi manzon Allah sai a zo a kashe mutum مغالطة واحدة فقط كانت كافية لتحويل طاعة الرسول إلى طاعة الرواية. da kyau kun ji ko yace abu ɗaya na kuskure shine madadin a ce ita'atar rasul sai aka ce ita'atar ruwaya yani labari domin ba za ka bai mutum umarni iwa manzon Allah ta'a ba a'a Allah kawai za a yi biyayya shi kuma manzon Allah dan aike ne in ya kawo dole ka karba shi wannan aike aka kawo ya kawo maka manzon Allah baya ce ku bi mar biyayya no shi Allah aiko shi ku yi azumi min yi ku yi sallah min yi kar ku zana ba za mu ba kar ku ci mutuncin mahaifanku ba za mu ba kar ku cuci makocinku ba za mu ba kar ku zagi addinan wani ba za mu ba umarni ike ba mu aike yani shi dan aike ne a gurin mu Hausawa ku kula Allah kuma umarni ike ba mu we have no choice in ba mi ba mun san saura amma manzan Allah shi dan aike ne kamar kai ne fa a office sai ka ɗauki takarda sai ka ce da Allah kai ta waccan ofis ɗin. Yanzu haka sun yanki nan sun ce kun ji ta ce manzo Allah kamar ɗan aike ne daga ofis zuwa ofis. Na'am manzon Allah kamar haka yake amma shi wanda ya aiko shi Ubangiji ya aiko shi gurinmu. Exactly. In ku ce za ku tsokane ni sai na warware wa Hausawa gaskiyar waye Annabi Muhammad. Ba za ku tsorata mu da Annabi Muhammad dare da rana mutane sai ka karkarwa kuna mulkarsu ana magana hai ku ce addinin musulunci ai Bahaushe kana ce mar Allah shikenan ai Bahaushe kana taba addinin sa shikenan ai Bahaushe bai yadda ba duk wannan bila ce ku kula ranku ya fi addini kabilar ku ta fi addini uwarku da ubanku ya fi manzan Allah haka Allah din ya faɗa ba ni na faɗa ba ga ayan nan aya na ɗora muku ga ta nan اتباع ما أنزل عليه إلى اتباع ما نسب إليه. Aha, manzan Allah da abin da aka saukar masa aka kawar sai kuma aka ɗora masa wani abu. Yani shi ɗan aike ne madadin mu kalli manzan Allah ɗan aike. To yanzu ko wani masalan babban wanka ba na so in ce wani sanata ko da wani sanata da gona duk 'yan iska ne a gona ko dai wani mutum ne mai daraja mai mutunci kai sirkinka ko sirkinka ne ya aiko wani gurinka ka kake kallon sirkin nan kana ba shi daraja da mutunci a ce da yau ga sirkinka ya aiko wani gurinka sai wannan izo ice baba ne ya aiko ni gurinka wani baba uban wance faɗi sunan matarka a guje za ka tsaya ka ji me ya faru za ka ba shi daraja da mutunci to bare kuma wanda shi Annabi Muhammad Allah ne ya aiko shi sai dai in ba mu yadda ba sai dai in shi din ma Allah ne amma in manzan Allah ba Allah bane to manzan Allah bai ya Allah ba shi ma bawan Allah ne ba shi da wuta ba shi da aljanna manzo ba zai iya sa mu a wuta ba zai iya sa mu a aljanna ba abinda za mu yi aiken da Allah ya aiko shi wannan aiken in an ka mana mu karɓe shi mu yi kawai in dai mu musulmi ne to ba tantama duk wani abu da ya kawo mana mu karɓa kawai mu yi mu kuma girmama shi mu mutunta shi mu kambama shi a matsayin Allah ne ya aiko shi gurinmu da manzon Allah bai aiko shi ba ina ruwan mu da shi a'a akwai Qurayshawa naga akwai Umar akwai Abubakar
akwai Abdul Muttalib, akwai Abu Talib. Yanzu ku taba je na ruwana da wani Abu Talib ne. To da Abu Talib da manzon Allah ba bambanci. Bambanci ɗaya shi Annabi Muhammad Allah ya aiko shi. Amma fa dufa Qurayshawa ne, jini ɗaya ne. Da Abdul Muttalib fa shine fa kakan Annabi Muhammad. Amma ina ruwana da Abdul Muttalib. Me min zafi da shi? Amma tun da Abdul Muttalib Allah ya aiko fa bai aiko Annabi Muhammad ba. Da ba ruwana da Annabi Muhammad. Da Abdul Muttalib zan yi dilin. Domin Abdul Muttalib Allah ya aiko, sai Allah ya aiko Abdul Muttalib, ya aiko Abdullah mahaifin manzan Allah, ya aiko Abu Talib, ya aiko Hamza, ya aiko kowa, sai ya aiko Annabi Muhammad. To anan Annabi Muhammad ya samu daraja da ɗaukaka saboda an zaɓe shi, an aiko shi gurinmu, ɗan aike ne. Kuma wanda ya aiko shi ɗin Ubangijinmu ne. Me ya kamata mu samu guri mai kyau a zuciyarmu mu sa shi. Mu darajanta shi, mu mutunta shi, amma ba za mu ji tsoronsa ba. Wa za mu ji tsoro? Wanda ya aiko shi. Wa ake da wuta da aljanna? Wanda ya aiko shi. Wa ake da ranmu? Wanda ya aiko shi. Wa ake ba mu lafiya? Wanda ya aiko shi. Wa ake ba mu arziki? Wanda ya aiko shi. Wa zai karɓi ranmu? Wa zai mana hukunci? Wanda ya aiko shi. Wa zai aiko a ɗauki ranmu? Annabi Muhammad ko ku Allah? A'a, Ubangiji ne zai aiko a karɓi ranmu. To a ina Annabi Muhammad ikai uwarmu ikar ubanmu? Daga ina? A wacce ayar? Hausawa, Musulmi, ku tashi daga bacci, ku nemi ilimin addini. Kun ji dai abin da Larabawan suke faɗa. Gashi an gigita ku, an mai da ku mahaukata. هذه الحلقة ترتيل القرآن يكشف كيف نجح الشيطان في صناعة دين موازن ينافس الدين الإلهي. Da kyau, yace anan shedanu suka samu dama suka ƙirƙiro wani addini wanda daidai da addinin Ubangiji, domin sun allantar da Annabi Muhammad. Hausawa, kuna jin wannan magana? Wannan Larabawa suke jan hankali irin abin da ake wa manzo bai dace ba. الذي أنزله الله في كتبه. هذا العمل الذي أشاركه معكم لم ينجز في يوم ولا في شهر. Wannan zancen a kambama manzan Allah ba fa rana ɗaya aka yi shi ba, da kaɗan ne, kuma duk wayan a ci ne don a kori kare daga gindin ɗanya. Duk wannan kambama manzan Allah da suke, ba fa manzan Allah suke nufi ba, za su kawo wani nasu walin, sai su haɗa da manzan Allah su ce darajar su ɗaya. To kai Bahaushe, tunda kana ganin darajar manzo zaka iya kashe uwarka da ubanka a kansa, to ga fa wani manzan, waye? Ɗan Fodiyo. Shi ma ya fi uwarka, ya fi ubanka, zaka iya kashe uwarka da ubanka akan Ɗan Fodiyo. Duk wanda ya zagi Ɗan Fodiyo ka kashe shi kawai, jininsa ya halatta, kamar yadda Abubakar Riba ya ce jini na ya halatta, inda a Sokoto nake da sai ya fasa min kaina. Haka fa abin yake. Hausawa, dole ne fa mu shiga cikin bangaren addinin nan mu kane mu karance shi sosai, mu iya larabcin nan. Kuna focus akan turanci, fine, za ku ci ɗan shayin ku da biredi, amma larabci shi za ku zama ƴaƴaye ku ƴanta kanku a gaban waɗannan ƴan ta'adda Fodiyawa. بل وحصيلة سنوات من الترتيل والتدبر. لذلك إن كنتم مرتاحين. Kun ji ko? Ya ce wannan abu an daɗe ana yin sa, ana shirya shi yadda za a allantar da Annabi Muhammad, saboda ai wasu su amfani da wannan sunan su bautar da kwakwalanku. للفكرة السائدة فهذه الحلقة قد لا تعجبكم. أما إن كنتم تبحثون عن الحقيقة كما هي في القرآن فابقوا معي Da kyau. Ya ce idan ku masu ra'ayi ne na ku allantar da wani, yani ku sa mutane, ku bautar da mutane, ku yaudar mutane, wannan maganganun nasa ba zai muku daɗi ba. Amma in ku masu neman gaskiya ne, to wannan magana dole ne ku kula da ita. Fulani ne muku illa, domin ba Fulatani a duniya ba abin da ike jin tsoro kamar Bahaushe mai ilimi. Kun yi kiran mu jahilai mun ansa, kun yi kiran mu kafirai mun ansa, kun yi kiran mu maguzawa mun ansa, kun yi kiran mu kaɗo, haɗe, wawaye, bayi, jahilai, masu goro a baka, duk mun karɓa. Amma ƙasar mu muke so yanzu kawai a fice a bar ƙasar mu. Ku bar mu ci goron mu, ku bar mu mi wawancin mu, ku bar mu mi jahilcin mu, ku bar mu mi abin da duk za ku faɗa, amma ku fice daga ƙasar mu kawai. Zan dakata a nan akan wannan zance na zancen ku sani 'ya'yan Hausawa, manzon Allah bai ya uwarku ba, bai ya ubanku ba.
manzan Allah muhimmancinsa daban, muhimmancin ku daban. Muhimmancin mahaifa dole ne ku yi musu ladabi da biyayya. Muhimmancin manzo dole ne a ɓangaren Allah ya aiko shi abin da in dai ku cikakkun musulmi ne, to duk wani abu da manzo ya kawo ya ce gashi Allah ya aiko shi ku karɓa kawai. A karɓe shi a ci gaba da gashi. Duk abin da manzan Allah ya ce gashi ya kawo, kamar yanzu manzan Allah, kamar yanzu ni ba zan taɓa yarda da littattafan wai Ahmad Tijjani ko Dan Fodiyo ko Abdullahi Gwandu ko Bello ko Abubakar Gumi ko wannan ya ake da suna Qariballa ko Kumeni, ni duk ina ganin su takardar jarida ta fi su daraja idona. Wani littafin Dan Fodiyo ya rubuta littafi ne irin wanda ba shi da bambanci da littafin tatsuniya ma ta fi shi daraja. Littafi ne na 'yan ta'adda kawai, na maƙaryata, na shagalallu. Zindiki, Dan Fodiyo zindiki ne, dan iska ne. To idan ka yarda da littafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina kai ina ka zauna a gaban wani shashashan bafulatani yayi kashi yayi fitsari ko wanka bai yana karni, yayi luwaɗi, yayi zina da matar ɗaya malamin, ya zo iya maka ƙarya yana ga littafin, wannan littafi da shi. Kun ga sun yi littafi daidai, kamar yadda ya faɗa ɗin, an ƙirƙiro addini daidai da addinin musulunci. To shi yasa suke so su girmama Annabi Muhammad fiye da girman da Allah ya bashi, har su ce ku kashe uwarku da ubanku a kansa. Kun ji dai Annabi Muhammad jihadi ma za a tafi ce ka koma gurin iyayenka. Manzo bai taɓa ce ya fi uwarmu ya fi ubanmu ba, don haka manzo bai fi uwarmu bai fi ubanmu ba. Ba mu da abin da a duniya ya fi uwarmu ya fi ubanmu, babu shi. Matsayin manzo daban, matsayin Allah daban, matsayin mahaifanmu daban. Shi addinin gaba ɗaya in an haɗa shi ƙabilar mu ta fi addinin. Domin shi addinin musulunci ƙabilanci ne yaɗa shi. Ba ni sahabi da shiga musulunci don yana so. Duka neman mulki ne. Yes, neman mulki ne. Hausawa maganar nan za ta yi muku ji ta bambara kwai. Hajjia mai isa take faɗa neman mulki ne. Na faɗa muku, na ɗan maimaitawa, duka ‘yan uwan manzan Allah sun shiga ne akan ya ce su za su yi mulki. Suka ce ɗaya mu shiga, yanzu idan ba mu shiga ba, to waye zai mulkin? Ya, dukansu ba da shiga musulunci ikaranci Ƙur'ani, domin babu Ƙur'anin a lokacin. Ba Ƙur'anin. Da haka kar ku yarda a shagaltar da ku. Ƙabila ta fi addini muhimmanci. Ƙabila ta fi addini mahimmanci. Ƙabila ta fi addini mahimmanci. Za ka iya canja addini, ba za ka iya canja ƙabila ba. Ku yi addini a ilimi. Ku yi wa Allah biyayya umarnin da ibaku, kuma aiken da aka aiko manzan Allah, ku karɓe shi hannu biyu. Babban baƙo ne manzan Allah a gurin mu musulmi, domin annabi wa aiko shi, Allah ya aiko shi. To tunda ku Allah ya aiko shi, babban bako ne a gurin mu Annabi Muhammad. In kai bako kaka kake mar, ka darajanta shi, ka mutunta shi, ka girmama shi. Amma bakon nan yafi uwarka a'a, yafi ubanka a'a, to Annabi Muhammad bai ya uwarku bai ubanku ba. Amma shi annabin Allah ne, kuma duk abin da ika mana mu karba tunda mun yarda da addinin sa. Amma in aka koma kabilar Hausa tafi kabilar Quraysh asili. Hausawa, kabilar Hausa tafi Larabawa, tafi Qurayshawa kyan asali da kyan tsatso da kyan tarihi da kuma dadewa a duniya. Mu Hausawa mun fi Qurayshawa dadewa, mun fi Larabawa dadewa, mun fi Larabawa daraja da mutunci da daukaka, mun fi Larabawa kyan tsari, mun fi Larabawa kyan asali, mun fi Qurayshawa kyan tsari, mun fi Qurayshawa kyan asali. Wannan ita ce gaskiyar, ko ku yadda ko kar ku yadda. Fulani ba sa so su san ko ku su wane ne. Duka sahabban da kuke ji duk kafirai ne, musulunci suka shiga ba dan suna son musuluncin ba, no, domin hada suka maka a shari'a ma suka sha giya, wasu ma suka ce to sun shiga musuluncin. Wannan ita ce magana. Abu Jahal, Allah kuma zai tabbatar da shi akan gaskiya ta gaske. Abu Jahal, Hamza da gaske yake, duk kafircin da yake da gaske yake. Ya taho wata baiwa ta tare shi ta ce kuna garin nan ana cin mutuncin dan uwanku, yace kamar ya, ta ce yanzu Abu Jahal ya zazzage Muhammadu,
saboda ya zo da addini, kowa nashi ba ya zo da abin da ya zo da shi garin nan, yan uwan shi sun goyi baya ba. Hamza sai ku zauna a ci mutuncin dan uwanku? Sai hamiya, kishin kabilanci sai kama Hamza, yana zuwa da kwari da baka a hannun shi. Abu Jahal yana zaune kusa da Ka'aba sai rabka mishi, ya ce dan ubanka na musulunta. Ba musulmi kuke duka ba, to da kani in ma na musulunta da kani. Tunda musulmi kuke duka to na musulunta da kani. Kaji shi ba da la ilaha illallah ya fara ba, da ashar ne kuma ya cike da ya musulunta. Ta da ashar ne. Musulunci Hausawa ku sani, musuluncin nan ana business da ku, ana mulkar ku, ana bautar da kwakwalanku da sunan musulunci. Annabi Muhammad ba haka ba. Annabi Muhammad ma da abu ya kai ya kawo ce ku zo, ku ne na kusurin, ku za ku mulki musulmi, kuma su suka mulki musulmi. Za mu faɗa muku irin yaƙin da aka yi tsakanin Larabawan da Qurayshawan. Annabi Muhammad ba Larabe bane, ba Qurayshi ne, ya fi son Larabawa, ya fi son Qurayshawa fiye da Larabawa. Idan dai ku masoyan manzan Allah ne, sai kun yi kabilanci. A gurin manzan Allah muka koyi kabilanci, domin shi ice al-mulku lil Quraysh. Allah ka ta'ala, Allah maji ta mici.